ko ta yarinya da irin wannan da ake samu larura ta zina aka haife ta. Shugaban da ya wuce duk bala'in duniya kun jingina masa, kun ce Allah ya kawo wani shi ba zai haka ba, sai Allah ya kawo wani sai aka fi shan wahala. Inda za ku ci gaba da jingina wa mutane musifar ku, to a wallahi ba za a fita ba. Sai ranar da aka yadda akwai laifin ma ciki, mun bar Allah. Tunda mun bar Allah, mu miliyan 102 mutum ɗaya ba zai iya fidda mu daga cikin musifa ba wallahi. Mu miliyan 200 nan mutum ɗaya ba zai iya mana arziki ba, mutum ɗaya ba zai iya fitar da mu daga musifa. Allah ne kaɗai za mu koma gare shi, mu gyara halayenmu, mu gyara ɗabi'anmu, mu gyara halayenmu, mu cire son zuciya. Ko mutum ɗayan za mu sa wanda muka tabbatar mai ƙaunanmu ne, mai sanmu ne, mai imani ne. Ma mutum ya zo ya maka sallama, ya ɗauki kuɗi ya baka, ya karɓi ƙuri'arka, ya tafi da ita kuma ka ce kana son jin daɗi, za ka ji daɗi da abin da ka siyar. Power a hannunka take. Sai wani ya zo ya maka sallama, don Allah power nan taka ba ni, sai ka ce nawa za ka siya. Kuka yi ciniki, ya ɗauko kuɗi ya baka, ya karɓi power, kuma sai ka ce to wannan kuɗin da ya baka ya sai power da ke hannunka, sai fa ya mai da wannan kuɗin ya ci riba tun da business yake yi. Sai business yake. Kai kuma kana da abin siyarwa. Ya zo har gidanka ya sallama. Ya ce da Allah ba ni power nan taka. Ka miƙa power. Da ka miƙa masa power shi ko business yake. Sai ka miƙa masa ƙasar. Ka miƙa masa kuɗin ƙasar. Ka miƙa masa tsaron ƙasar, amma fa siya yayi. Sai da ya fara nan nagarka, ka cinye ɗan abin da ya baka, ka lashe ɗan abin da ya baka, ka tanɗe abin da ya baka, sai kuma ka zo ka ce wai ina aiki. Aiki me za a ma? A maka aiki? Kima ka san ƙarya kake yi ai. Ka siyar da ‘yancinka, ka siyar da damarka. An yaudare ka, kuma ana ta nanatawa, abu ɗaya ake ta nanata. Saboda haka a koma ga Allah kawai. Huwa rajul tusibuhul musibatu, mutum ne musifa ta afka masa, fa ya'lamu annaha min indillah fa yarda wa yusallim, sai yarda ya miƙa wuya. Wa fi sahih Muslim an Abi Hurairata annahu sallallahu alaihi wasallam ithnani fi an-nas huma bihim kufr, abu biyu kafirci ne. Adda'anu fi nasab, sukan nasaba. Kai dan waye babanka a garin nan? Ku kabilu? Sukan nasaba. Kai ma fa kabilan ne, amma dan renin wayo saka kalli wani ka ce kabila ne. Wai ka ci mutuncinsa kenan. Wannan mutum ai kabila ne, ko sabon musulunta ne. Abu ukun nan in ba mu cire su ba to muna da ɗabi'un jahiliya. Na farko, idan mutum ya yi laifi, wani ya riƙe laifin ko bayan shekara 10 yana nan riƙe da shi. Sai wata ran wani abu ya taso, ya zama babban mutum ko ya ci zaɓe ko ya zama wani hamshakin mutum, shi ne fa yana yaro. Shi ne fa yana yaro aka taɓa kama shi da wata yarinya. Allah, shi ne wallahi. Saboda ya riƙe abin da ka taɓa yi kana yaro, to sai ta binka da shi. Duk ayyukan da ka yi a baya a gurinsa duk ba su shafa wannan ba. Ko ba haka ake ba? Ko kuma a ce babanka zuwa ya karɓi musulunci a unguwarku a wajen kakanninka, sai a riƙe. Tubabbe ne. Allah, wallahi, ai babansa ma tubabbe ne. Iyayensa duka tubabbu ne. Tuba fa? Tuba. Wa tubu ila Allah jami'an. Ayyuhal mu'minun. Allah ya yadda a tuba ma kowa ya zama tubabbe, amma gashi wani kana sukan wai ya tuba. To sai na Abubakar, Umar, Usman, duk sahabban nan ba tubabbu bane. Duka ba tuba suka yi a hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To yanzu kalmar tubabbe ya zama abin suka. Ya zama abin batanci. Kawai dan sun karɓi musulunci
kai da aka haife ka a ciki ma shi by choice ne, kai by birth ne. Da ba da haife ka a ciki ma ba za ka yi ba, shi ko barin wani abu ya fa dan Allah ya zo ya canza addini, amma sai ka dinga masa kallon tubabbe. Haka na idan mutum aka gano asalin su Yarabawa ne ko Nyamurai ne ko waye sai a ce kabila ne. Ko wanda ya zo zai auri wata yarinya, mala yarinya ta haddace alkur'ani ta yi digiri, da ya je sai babansa ya ce wa shi ba za a aure ta ba saboda kabila ce. Wace kabila? Shi baban nasa ba kabila ba ne? waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. To at-ta'anu fi an-nasab kenan. Wan niyahatu 'ala al-mayyit, da kuma an mutuwa a kasa hakuri, ai ta ihu ai ta kuka ai ta kururuwa. Shi yasa annabi alayhi salatu wassalam duk jaraba da zaka gamu da ita ya wuce ta, sai da aka yi masa mutuwa nau'i 10. Duk wata mutuwa da za a yi maka taimaka ciwo an wa manzo Allah irinta. Na farko dai bai ma ga mahaifinsa ba kafin ya zo duniya ya rasu, ko mahaifin nan nasa bai ban masa kani kowa ko ya ko kanwa ko shaƙiƙiya ko li'abbiya ko li'ummi, ko ta yarinya da irin wannan da ake samu larura ta zina aka haife ta, sai aka kai ta wurin wata yar uwata aka ɓoye maganar a nan ta primary ta secondary har ta samu hadda Qur'ani, ta tafi college of education, ta je ta NCE, hijabinta kirki cikin yaran da ake yaba. wani bawan Allah ya ganta yana so, ka san irin wannan lokacin dama tonan siliri yake taso. Lais wani zaga ya ce masa ai ba ta da uku. Malam duk abin da aka yi destroying din gabaki daya yarinyar nan ta shiga wani irin yanayi, ta kasa cin abinci, ta shiga damuwa, ta shiga bacin rai, ta ma fara tunanin ita kawai bari ma ta je ta koma ya iska kawai, hijabin ma ta daina sawa, makarantar ma ta daina zuwa, kawai ta shiga titi kawai ta je ta zama ya iska. To sai suka zo suka same ni daga can wata jiha ce, na ce a nemo yarinyar. Na zo na yi taimata bayani a daina samu hankalin ta ya kwanta, duk wani dalili da na shida. Rai za ka ce ta, za ka ceci rai. Sannan na nemo wanda zai aure ta din, shi ce shi yanzu matsalarsa shi wallahi ko ma mecece ita shi zai iya auren ta haka, amma iyayensa sun riga sun ji labarin. Yana faɗa haka na ce to a haƙura, saboda ko me ta zama wataran 'ya'yansa da zuriyarsa da ta kanta mata suna faɗa wani abu ya taso sai an goranta mata, ta ƙara mu ma muna da iyaye, sai an jefa mata magana. ƙarshe shan shawarar da na basu a canza mata location gaba ɗaya. Suna da wasu 'yan uwa a wata ƙasa ko a wani yanki da ba san tarihinta ba, a ɗauke ta a kai ta can. Ko yau wata ta zo min da irin wannan na ofis nasu, ta ce akwai yarinya da ta ɗauko a gidan yara tun tana jaririya, tun ba ta fara shan nono, daga shan nono ta ɗauko ta. Yarinya ta gama secondary school, ga kwakwalwa ga Qur'ani ga ɓangaren boko. Ta ce yanzu aure ya zo. Ta ce ba ta taɓa gaya wa yarinyar me ya faru, daga ina take ba ta taɓa gaya mata. Yanzu ta rasa inda za ta sa kanta ita kanta, da za ta ce kar ta shiru, kuma daga baya wanda suka aure ta, ka san mutanen mu akwai rike sharri. Wallahi sai wani ya zagaya ya ce kai ka san abin da ka aure.
ai da in kaga ka musulunta ko babanka ya musulunta aka san tarihin musuluntar babanka wallahi ta san ce muku tuba ku. Wata ran sai wani ya kalle ku ya ce ai tuba ku. Hakan ka taɓa yin wani laifi kuna yarinya aka kama ka da wata yarinya a zaure ko ka taɓa ɗaukar kazan makociyarku aka yi maka a tire sai Allah ya sa ka gyara ka zama ustaz tsaye da gemun ka ɗage wandon ka ɗauki littafin ka na kitabun tauhid ka na ba kai yana yaro ya taɓa satar kaza